إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما فيه الدية كاملة. aka cin an kashe mutum da gangar za biya diya kamila mughallaza ko menene to cikin gabobin dan adam kuma akwai wasu gabobin saboda muhimmancin su mun aka fata su za biya diya kamila kenan ko to mutum za biya diya kamila rakumi nawa kenan 100 to aka ce kuma in hannaye guda biyu da kafafu guda biyu da idanu guda biyu kowanne aka salwantar da shi za biya diya to in aka yanke wa mutum kafafun sa guda biyu da hannayen sa guda biyu da idanun kunnayen sa guda biyu za biya diya so nawa kenan so uku kenan diya uku kenan to yaya za a yi da irin wannan to shine Imam Malik ya kawo bayani yadda za a yi insha Allah qala haddathani Yahya an Malik an ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib أنه كان يقول سيد من المسيب يا كسنتي أنا فدرتي في الشفتين الدية كاملة ما أنا لبا قدابي إن أكا سلوان تدسو أكا ينكسو كو أكا جمسو أكا لا تدسو يزاء بيا دية كاملة ما أنا لبا قدابي متن إن أكا ينكسو لبا قدابي يا an muzanta shi ko ba muzanta shi ba an muzanta shi an fahimta da su kuma labba guda biyu labban sama da na kasa wanne da yafi muhimmanci na sama to za mu gani kuyi gaggawa an ce muku daina gaggawa ko fa iza qut'at as-sufla fa fiha thuluthadiyya in aka yanke labban kasa za a biya biyu bisa uku na diyya labon kasa da na sama wanne ne yafi muhimmanci kenan na kasa saboda me shike tare yawo mana da wanne shike tare yawo in babu labon kasa ya yawo zai in babu labon kasa da me zaka tare yawo baki ka sai ta kwarara ki an fahimta sai ma Malik ai ba suna magana ne da kaba ai zaka da lissafi ake da tunani da lissafi da ilimi addinin musulunci shine kadai ba dan adam darajar sa yadda ya kamata dan adam kenan za a zo in an kashe shi ga yadda za a yi sannan gabobin dan adam ko wace gaba tana da darajar ta ba zai tafi amza har hakura ko wace hakuri aka cire za a biya to lokacin da dan adam ke cikin mutuncin shi da darajar sa kenan a cikin musulunci قال حدثني يحيى عن مالك أنه سأل ابن شهاب عن الرجل الأعور يفقو أين الصحيح متني أكيد إدو شغدا سيب فشي إدو وني إدو لا في إدو فقال ابن شهاب سيب ابن شهاب يتي إن أحب الصحيح أي وند أكجمة يودي إن يناسو زي كساسي in kuma yana so zai karbi diyya in zai kisa shi mai zai bata shi matacce ido an yi safida minhu falahu alqawl in yace ai masa kisa shi sai a fasa idon shi wanda ya barna din wa in ahabba falahu diyya 1000 dinari in kuma yana so sai a bashi diyya dinari 1000 aw 12000 dirhamin ko kuwa dirhami 12000 me kenan ake nufi wannan 1000 dirarin diyan nawa diyan me kenan diya ke qala wa hadathani yahya an malik annahu balagahu anna fi kulli zawjin min al-insani ad-diya kamila imam malik yace duk gabobin dan adam wanda yake ya maimaita guda biyu kafafu guda biyu hannaye guda biyu kunnaye guda biyu idanu guda biyu
in aka salwantar da su baki dai za a biya diya kamila kamar a yake mamutun kafafunsa guda biyu diya za a biya ko hannayensa guda biyu diya za a biya ko a tsinka masa kunnayensa guda biyu diya za a biya ko idanunsa guda biyu a fashe su diya za a biya kamila wa anna fil lisani addiyata addiya kamila amma harshe shi kadai in aka yanke ba mutum harshe za a biya diya kamila wa anna fil uzraini idza zahaba sam'uhuma kunnaye guda biyu aka buge su aka buge masa kunnayensa jin ya tafi ya zama ba sa ji ya zama ku baya ji addiya kamila za a biya diya kamila istulmata aw lam tusalama an yanke kunnayen ne ko ba a yanke su ba tunda an kashe jin suna nan ko ba sa nan ko suna nan tunda ba sa ji me ya amfani sai dai kyau ne sai dai munin ne ya ragu amma tunda ba a ji ai akwai illa kenan ko wa fi zakarin rajuli addiyatu kamila in an yanke azzakarin mutum kuma za a biya diya kamila saboda me saboda an cutar da rayuwarsa ko wa fil untayni addiya kamila haka mare nansa kuma in aka yanke su aka buge su ko aka kashe su ko aka yanke su shi ma za a biya diya ce kamila ina mana addiya kamila za a biya kenan ba za a rage komai ba a ciki to ina mana cikakkiyar diya ma'ana kaman mutunki diyan mutunki ma'ana waɗannan gabobi in babu su kaman an rasa mutunki ne shi yasa su haƙƙin su diya ce cikakkiya قال وحدثني يحيى عن مالك انه بلغه ان في صدي المراه الديا كامله امام مالك يجي ان ان ينك نونن مچ غدا بيو زا ابيا ديا كامله سي مالمي سكا تي سبو شي ني اصل المنفعه وي نونن تا غدا بيو سوني اصلين امفاني نا فرقو سوني كي نودا كيرتا نا بيو دا شي تاكي شاير دا يار دا شي تاكي شاير دا ايدا ان اكا رسا سو to kaga mana ba karamar illa akai ba kenan shi yasa za a biya diya ce kamila an fahimta qala malik wa akhaf zalika indi alhajibani imam malik yace abubuwan da suka fi dan sauki a wajen sa kaman giran ido in aka cire su su yace yana da sauki wa sadiya arrajuli haka namiji in aka yanke masa nononsa guda biyu namiji yana da nono guda biyu mace tana da nono guda biyu amma imam malik yace in aka yanke mata nononta za a biya diya kamila cikakkiyar diya amma in nonon namiji ne wannan shi bai kai darajar nononta ba haka ne haka ne to me darajar nonon namiji eh ba me a shi ma yana da amfanin sa to me amfanin nonon mace eh qala malik al-amru indana anna ar-rajula idha usiba min atrafihi akthara min diyatihi fa zalika lahu anji imam malik wata magana kuma da ya fada yace mutum in aka salwantar da gabobin sa har kowace gaba abadiyanta a wannan gabiyadiyanta har yanzu ya fi diyan mutum yace yana zai karba diyan mutum nawa ne rakumi 100 ko to amma imam malik yace an yanke masa hannayensa guda biyu me za a biya in an yanke masa kafafunsa guda biyu me za a biya an tsinka masa kunnayensa guda biyu me za a biya to gashi da ran shi amma zai karbi diya uku diyan mutum uku amma gashi da ran shi bai mutu ba amma da an kashe shi duk wayannan gabobi an kashe su kenan diya ɗaya za a biya aimi amma akwai ran shi aiku ko ba rai zai ce sha ko ba zai ce sha ba zai sallah zai tasbihi zai zikiri zai komai da komai eh idza usibat yadahu in yace in aka karya masa hannayensa guda biyu wa rijlahu da kafafunsa guda biyu wa ainahu da idanunsa guda biyu aka cire su falahu thalathu diyat za a biya shi diya uku cikakku qala malik imam malik yace fi ainil ahwar
sahiha idza fuqi'at khata'an. Mutum yana da idanu guda biyu, daya ta mace daya kuma na gani, sai aka fatar da mai gani kuskure anna fiha diya kamila, zai za a biya shi diya kamila saboda mai da to shike nan da shi. Babu ma jaa fi aqli al-aini idza zahaba basaruha, to yace ga diyan da za a biya idanun suna nan ba a fashe su ba ai komai ba, amma an kashe su ba sa gani, an kashe ganin ba sa gani, amma suna nan tsaye, suna nan inda suke, munin mu ba a muzanta shi ba, sai dai ba sa gani. An fahimta? Qala haddathani Yahya an Malikin an Yahya bin Sa'idin an Sulaiman bin Yasarin anna Zaid bin Thabit kana yaqulu, yace Zaid dan Thabit ya kasance yana fadar cewa fil aynil qa'ima idza tufi'at 100 dinar, idan idon dake tsaye inda yake sai aka kashe idanun za a biya 100 dinar, za a biya dinari guda 100. Qala Yahya wasu ila Malikun an shatar al ayni, shatarul ayni yace in aka yake ajfan, ajfan wannan giwai, wannan giwai idanu shi aka kariya kashin da ke ciki, wa hijajul ayni ko na sama ko na kasa. Fa qala laysa fi zalika illa al ijtihad, yace babu sunna da manzon Allah ya tabbatar ga abin da za biya, sai dai al khalifa ko al kari yayi ijtihadi ya ga illa da wannan abin ya saka masa cikin fuskar sa ko kyau ko menene to sai a biya, amma babu a ce zai biya diya kamila ko nusu diya ko menene, babu wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To an bar ma alkali ijtihadi ya ga wannan illar me ya kamata ayi a biya, to sai a biya. Illa an yakusa basarul ayn, basarul ayn fa yakunu lahu biqadri ma nakasa min basarul ayn, yace sai dai wannan kashin da aka bugi aka fusa ya rage ganin idan, idan baya gani sosai, to sai a auna a gani wannan illa da ta samu idan nawa ya kamata a biya, to sai na shi a biya. Qala Yahya qala Malik al amru indana fil ayn al qa'imah al awra idha tufi'at al ayn al qa'imah al awra, idan dake tsaye inda yake amma baya gani, wa fil yad al shalla'a idha quti'at, hannun da ya shanye, dama hannun ya shanye sai kuma aka zo aka yanke masa hannu, dama hannun ya shanye baya aiki, baya da amfani, to amma tunda yana tare da shi yana da kyau ko ba shi da kyau sai aka zo aka yanke hannu. Innahu laysa fi zalika illa al-ijtihad, yace ba abinda za a biya sai alkali yayi ijtihadi ya gani wannan illar me ya kamata a biya, wa laysa fi zalika aqlun musamma. Babu ma jaa fi aqli shijaj, babin da yazo na diyar rotsi, in aka ce ashijaj rotsi kenan, rotsi menene rotsi, rotsi a fasa kan mutum, jifa a fasa kan mutum, fasa kan mutum ko fatan ya ko kashi ya ko ya kai har bargo, kowanne yana da abin da za a biya a shari'a. Qala wa hadathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id أنه سمع سليمان بن يسار يذكر أن المضيحة في الوجه مثل المضيحة في الرأس. إن أكيم متو روسي يكي مسأي موضيحة منفسر موضيحة كو أكا كو أفسك أكي مسا إتي جدئني هكون جنسو. إلا أن تعيب الوجه إلا أن تعيب الوجه فيزاد في أقلها, سيدي إن روسي أكيم فسك ya muzanta shi ya sa mashi muni, to sai a kara a cikin diyar da za a biya. Ma baina wa baina aqli dasb al mudhiha fi al ra's, sai a kara tsakaninta da diyan mudhiha akai, dama da ka da huska su ake marosi ko, to wanne ne yafi muni, ka ba lalle ne ya zama ya muzanta shi ban ya dora hula akai ai shikenan an bata, amma fuska fa to ya zama masa muni kenan, to shine sai a kashe ne aka bashi hukunci shi daban. Sai yakunu fiya 75 dinar. Qala Malik wal amru al mujtama'u alayhi indana anna fil munaqqila 15 farida,
in aka yi masa rotsi ya kai haddin munakkila mun fassara munakkila za a ba da 25 faridata za a ba da rakuma guda 15 qala wal munakkilatu allati yatiru firashuha min al azmi munakkila wanda ya kai naman ya haka kai za a ga kashi wala tahriku ila dimaghi amma ba ta fasaka cin haya kai a kokolwa ba wa hiya takudu fil rasi wa fil wajhi wannan rotsin yakan yi aka kuma yakan yi a fuska in akai aka aka zashi a kokolwa kenan a goshi ma an ai ai zashi a kokola ko gefinka duk suna kusa da kokolwa ne wa hiya takudu fil rasi wa fil wajhi qala malik al amru al mujtama wa la indana anna al ma'mumata wal ja'ifa laysa fiha qawd al ma'muma da ja'ifa babu diya da aka farlanta za a biya wa qad qala ibn shihab laysa fil ma'mumati qawd ibn shihab yace babu diya da aka farlanta a cikin ma'muma bana sai dai ayi ijtihadi a ga mai kamata a biya qala malik wal ma'mumatu ma kharaka al azma ila al dimagh abinda yake ce ma'muma rotsin da yake ta kashi zashi kokolwa amma bai taba kokolwan ba wala takunu ma'mumatu illa fil ra'si ma'muma ba ta kasancewa sai aka wa ma yasul ila dimaghi idha kharaka al azma haka kuma wanda yake zai wa ma yasul ila dimaghi da rotsin da zai fasa kashi ya je taba kokolwa qala malik al amr al mujtama alayhi indana annahu laysa fi ma duna al mudha min al shajabi aql yace ai duk rotsin da aka yi in bai kai mudha ba babu diya da aka kaddada aka kayyada ko aka farlanta hatta tablugha al mudha sai in rotsin ya kai mudha to shine za a biya abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada fi kitun wa innama al'aqlu fil mudha fama fawqaha yace duk rotsin da bai kai mudha ba ba za a ce za a biya diya kaza ba sai dai a kimanta wani abu a biya har sai in ya kai mudha daga mudha ne wa zalika anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam intaha ila al mudha da manzon Allah ya fada yace wannan rotsi wannan yace sai yace in aka yi mudha to daga mudha sai aka tsaya fi kitabi li amr bin hazm فجعل فيها خمسا من الإبل سيما قال الله إن أي موضي هذا أبياراكما قد أبيا ولم تقضي الأئمة عندنا في القديم ولا في الحديث فيما دون الموضي هاتي بأقل إسيما لمن دادا ينزو دروس إن بي كي موضي هابا بس تيقى أبين ذا أبيابا سيدي أكيما جاء دوبا إلا سدما قرنان دا أكي تشيني ذا قدر أتي أبيا قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه قال سعيد بن المسيب يتي كل جراحة نافذة في عضو من الأعضاء فيها ثلث أقل ذلك العضو يتي دك كل جراحة دميك دا أكا جمع مطو نافذة في العضو يكيتا تكين قبو بنسا من الأعضاء ففيها ثلث أقل ذلك العضو زا أبارد أي بيسا أكو نديا والنقبة قال يحيى وسمعت مالكا يقول حدثني مالك يقول قال حدثني مالك كان ابن شهاب لا يرى ذلك ابن شهاب سيبايا جنهك قال وسمعت مالكا وأنا لا أرى في نافذة في العضو من الأعضاء في الجسد أمرا مجتمعا عليه yace shi bai ga wani abinda ba ga abinda malamai suka yi ijtimai akan shi ba a cikin miki da za a ji wanda zai shiga amma bai kai mudha ba walakin ni arafiya al ijtihadi yace abinda nake gani shine ai ijtihadi a kimanta halin da mai shi ke ciki sai a san me za a biya yajtahidu al imamu fi zalika to mana alkali zai ijtihadi ya ga abinda ya kamata to da alkali yazo ya ijtihadi sai ga ai barnan da ma abin zai haifar yafi kiman mudha to ya za a yi tunda an bashi izini ya ijtihadi sai yaya eh wa laysa fi zalika amrun mujtama'un alayhi indana qala malik al amru al mujtama'u alayhi indana anna al ma'mumata
والمنقلة والموضحة لا تكون إلا في الوجه والرأس إتي وإن أنا سامسيني أفسك كوكا فما كان في الجسد من ذلك فليس فيه إلا الإجتهاد amma duk miki da za a jima mutum a cikin jiki ne to bai kai waɗannan ba da za a ce zai biya kaza zai biya a sai ai ijtihadi a ga illan da wannan miki yayi sai a farce a ce ya biya qala malikun fala aral liha al aswal wal alf min ar ras fi jirahihima imam malik yace ba da ganin wannan haba ta kasa da kuma anci hanci wai ba su cikin kai manzo Allah ce al uznani min ar ras yace wannan haba ta kasa haba mutum ba ina ne haba shi ne wannan yace ba na ganin shi da hanci suna cikin kai li'annahuma azmani munfaridani yace ai kasusuwa ne guda biyu suke bince suke warasu ba'dahuma azmun wahidun ai kai kashi ne guda ɗaya zaman kansa yake banda su abin mamaki shi ne bakinka da kake motsawa wannan bangaren sama fa shi baya motsi kasance motsawa sama yana motsawa zaman sai yake ina ke motsi kasa ke motsi qala wa hadathani yahya an malik ar-rabi'ah bin abi abdurrahman anna abdullah bin az-zubayr aqada fil munaqqila yace abdullah bin zubayr ya karbi diya a cikin munaqqila ba iba ijtihadi bai sa aka biya diya babu ma ja fi aqli al-asabi yace to an gama da waɗannan an zo yatsun mutum duk yatsan da aka tsinka aka raba shi da ita akwai abin da za a biya har wannan kowace yatsa tana da guda nawa ne uku to kowanne gaba uku kowace gaba aka yanke akwai abin da za a biya akwai kiyaye haƙƙin dan adam sama da irin waɗannan mutum qala wa haddathani قال وحدثني يحيى عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أنه قال سألت سعيد بن المسيب كم في إصبع المرأة يتنبي سعيد المسيب يا أمتي إن أنك قلت إنك نوزع بيا فقال أشهر من الإبل إن أنك يا أمتي زعبيا راكما وراكما كون راكمي زي كيف إنا rakumi goma kudin shi zai kai nawa kudin yatsa kenan ko fa qultu kam fi isbi'aini yazo ne yana tambaya to shi za a nuna mishi sunna yadda take yace yatsa an anka suke yace za a bada rakumi goma yatsu biyu fa yace 20 yatsu uku fa yace 30 yatsu hudu fa sai aka ce 20 yatsa dai aka ce guda goma rakuma goma za a bayar sai ce guda yatsu biyu fa sai aka ce rakuma 20 yatsu uku fa sai aka ce 30 yatsu hudu fa maimako a ce 40 sai aka ce 20 fa qultu sai ce kam fi 40 in aka yanke aka tsinka aka yanke yatsu hudu nawa za biya qala 20 min al-ibil sai aka ce mishi rakuma 20 fa qultu sai ce hina azuma jurhuha واشتدت مصيبتها نقص عقلها yace da masifar ta yawa barnar ta yawa kuma shi aka rage diyan da za a bata an ji abin da ya fada fa qala sa'id a iraqiyun anta wa an karanta da a haruriyatun anti a iraqiyun anta kai mutumin iraq ne masu tsanani fa qultu bal alimun mutasabbib malami ne mai neman hujja aw jahilun muta'allimun ko jahili ne mai neman ilimi alimun mutasabbitun malami ne mai neman me hujja ko jahilun muta'allimun ko jahili ne mai neman ilimi fa qala sa'idu hiya sunnatu yabna akhi ai sunna kenan ya kai dan uwana sai ce ya kai dan uwana saboda ya saukar da zafin shi ba wai dan uwansa bane amma an ka fada shi girmamawa saboda mas'alar ta fahimci juna kenan ko qala malikun yace sunna kenan abinda manzon Allah ya fada kenan shi nan ake tsayawa shine daidai qala malikun al-amru indana fi asabi al-kaffi
إذا قطعت فقد تم عقلها وذلك أن خمس أصابع إذا قطعت كان عقلها عقل الكف خمسين يتي قال مالك الأمر عندنا في أصابع الكف يتي يندى الأمر يكي وجمو أتكين ياسن لكي حنمتو تافن حنمتو إذا قطعت إن أكا ينكي سونا وني مدابير فقد تم عقلها أي ديتا تاتي ياتكا وذلك أن خمس الأصابع إذا قطعت ice ai yatsu guda biyar in aka yanke su kana aqluha aqlal kaf kana aqluha aqlal kaf ai ya diyar da za a bayar kaman diyar tafin hannu ne aka cire min kulli isbi'in asharatu min al ibli kowace yatsa za a biya rakuma guda 10 kana malikun wa hisabul asabi 33 dinaran wa thuluth dinar ite lissafi yatsu za biya 33 dinaran ma'ana dinari 33 wa thuluth dinari da 1/3 dinari fi kulli ummulatin fi kulli ummulatin al ummula hiya wannan wayannan manyan yakuna wa hiya min al ibli 3 faraida wa thuluth farida in za biya rakumi za biya rakumi 3/1 rakumi babu jami' aqlil asnani ya zo yanzu an gama da yatsun hannu za a je a yi magana dangane da hakura muta hakura kala wa haddathani yahya an malik an zaid bin aslama an muslim ibn jundub an aslama maula umar bin al-khattab anna umar bin al-khattab qada fi ad-darsi fi ad-darsi bi jamal wa fi ad-darquwa bi jamal wa fi ad-dil'i bi jamal ati sayyidina umar yayi zantar da hukunci fi dirsi bi jamali ad-dirsu shine wannan hakurin dake ciki turmin hakuri wanda ake cin abinci da shi hakura daga bakin mutum duk daya ne zuwa can ko guda 30 darajar su ba dai bace wannan hakura na farko shine hakuran kyau ko dai ya fita sai kai maza ka saka amma kam sai mutum ya zama muni kenan ko amma na cikin shi kuma da shi ake cin abinci ko dai ko biyu zai fita babu kadawo don ba a gani yana ciki kenan ko ya kace wannan turmi daya za a biya mai rakumi wa fi tarquwati bi jamal al tarquwa wannan jannai wannan kashin da ke nan wuya zuwa kafada shi ma za a biya rakumi wa fi dil'i bi jamal in aka yi mutum illa a cikin dantsin sa za a biya rakumi ala wa hadathani yahya an malik an yahya bin sa'id annahu sami'a sa'id ibn al musayyib yaqulu qada umar ibn al khattab في الأدراس ببئير البئير يتي ترامي حقوراً لكي تكيبا كما ترامي كوانا حقوري أيزا بيارا كمي أيا وقضى معاوية بن أبي سفيان في الأدراس بخمسة أبئرة معاوية بن أبي سفيان يتي شي كوانا حقوري تكين ترامي إنن راكمي بيارزا بيارا راكمي أيبا يند أمر يفتح خمسة أبئرة قال سعيد بن المسيب فالدية تنقص في قضاء عمر بن الخطاب وتزيد في قضاء معاويه yace diyan hakura tana raguwa a cikin hukuncin sayyidina umar amma in hukuncin sayyidina muawiya ibn abi sufyan ne karuwa take sayyidina umar yace a biya daya shi wannan ce guda biyar za a biya falau kuntu ana raja'tu min al-adrasi ba'iraini ba'iraini yace da a ce ni ma za a bar ni nayi ijtihadi na sai in ce kowanne hakuri turmi rakumi biyu za a biya fatilka diyatu sawa wa kullu mujtahidin ma'jur magana ce ta ijtihadi duk wanda ya ijtihadi za a bashi lada in ya cancanci ya ijtihadi shi ce waye wa kullu mujtahidin ma'jur wa hal kullu insani yasihu lahu an yajtahid hal kullu insanin aw talib ilmin aw alimin yasluhu lahu an yajtahida la illa idza kana mimman yasluhu an yajtahida wai duk wanda ya ijtihadi zai samu lada to ijtihadi kowa sai ya ijtihadi eh akwai ijtihadin da kowa zai akwai ijtihadin da sai manyan malamai ba ka bane ba in abu ya shafe ka kai jirigarka ko wani abu ya ce ka yi kokari ka tabbatar da menene haka
wannan ijtihadi in kai ibadar ka ta yi amma ijtihadi da zai zama a shar'ance hakokin mutane to sai malamai wanda suka san meye ijtihadi dan sai na Umar ya ce rakumi dai za a bayar Muawiya ya ce guda biyar wani ya ce guda uku ya kamata a bayar to waɗannan duka in ba su isa ba za su saba ma ijtihadi sai na Umar ba za su saba ba kuma ba wanda ya ce musu dan me su saba ma sayyidina Umar سوى أنسن سن إسسو إجتهادي كنفو قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه كان يقول إذا أصيبت السن فسودت ففيها عقلها تام أكا بجي مش حقورنسا حقورن إن يربود أبنى أزي لا تيهي بكي جزي بيا عقلها تام زي بيا ديا حقوري وإن طرحت بعد أن تسود ففيها عقلها أيضا تاما إن كما يفتا سيشيما أنبياء ديا تاما ديا زعبي أتكنك أبوجي أبين يتيو إذا ما تيو يبكي يتنزك منه زعبي أش إن كما تيري وعكي شيما زعبي أش باب العمل في عقل الأسنان باب نيزونا يد أكي yin di ake bi yanda ake biyan diyar hakora ala wa haddathani yahya an malik an daud min al-husayn an abi ghatafana ibn tarif al-murri annahu akhbarahu anna marwan ibn al-hakim ba'athahu ila abdullah ibn abbas yace marwan ibn al-hakim shi ya aike shi zuwa wurin abdullah ibn abbas yasaluhu ma za fi dirs yaje tambaye abdullah ibn abbas menene diya mecece diyar hakori na ciki bakara abdullahi ibn abbas fi khamsun min al-ibl yace rakuma biyar za a bayar fatawa ibn abbas ya dace da fatawan sayyidina umar ne ko muawiya kala faraddani marwan ila abdullahi ibn abbas shi marwan yace na koma wajen abdullahi ibn abbas fa kala ataj'alu muqaddam al-fam misl al-adras yace zaka maida hakoran dake gaba kaman turame ne dake ciki fa kala abdullahi ibn abbas لو لم تعتبر ذلك الا بالاصابع عقلها سواء اي كودا بكاي قياسن دا بقياسه komai ba sai dai kake yasta shi da yatsu to ai yatsu duka kiyasin su daya ne law lam ta'tabir zalika ay law lam taqis zalika illa bil asabi kodda baka kiyasta wannan hakin wannan mas'ala ba sai dai da yatsu aka ce ai yatsu duk diya su daya an fahimta amma ba dai suke ba wani yafi wani tsawo ko to muhimmancin su dai ne ko ko a'a yana daban-daban ne daban-daban ne to me bambanta su hakori kowa ya san wannan da su ake su ne a korin kyau na ciki su ne a korin cin abinci ba haka bane ba an wannan bambanci ya fito fili ko bai fito fili ba wanne ne yafi muhimmanci na gaba ba kowane lokaci za a tambaye ka magana shi ka zabi dai ba wanne ne yafi muhimmanci sai ka ce dangane da me wanne ne yafi muhimmanci dangane da kyau wanne ne yafi muhimmanci dangane da ka ci abinci ba ka bane ba ألا وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يسوي بين الأسنان في العقل هشام بن عروة ينا ديدي تحقورا دي دي ستيج ولا يفضل بعضها على بعض بايا في بيتون أكوين قال مالك والأمر عندنا أن مقدم الفم والأدراس والأنياب عقلها سواء إمام مالك إمام دار الهجرة يتي ده حقورين كيو da wa'annan na gefen nan fika kenan ko da kuma turamin yace duk haƙƙin ɗaya ne a diyar su wa zalika anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi sinni khamsun min al-ibl imam malik yace ai manzo Allah cewa fi sinni hakori sai yace wa dirsu sinnun min al-asnani la yasudu ba'daha ala ba'd duk manzo Allah cewa fi sinni hakori
yace duk kowanne a cikin su na kyau na fika da na ciki duk sunan su hakuri to shi yasa ba za a bambanta su ba babu ma jaa fi diyati jirahil abd babin da yazo na bayani mikin da za a yi mabawa aka shi mabawa ciwo yaya za a biya diyarsa ya za a biya diya qala wa hadathani yahya an malikin annahu balagahu anna sa'id ibn al-musayyib wa sulayman ibn yasar kana yaqulani su suna fadar cewa fi mudihati al-abd nisfu ushri thamanihi in aka yi mabawa miki ya kai mudiha nisfu ushri thamanihi sai a duba kimar sa kudin sa nawa ne 100 ne to sai ce nisfu ushri thamanihi ushrin 100 nawa kenan 10,000 to sai a biya 5,000 kenan an fahimta qala wa hadathani an malikin annahu balagahu anna marwan ibn al-hakam kana yaqdi fi al-abd yusabu bi jirahi anna ala man jarahu qadra ma naqasa min thaman al-abd in aka ji masa ciwo to sai a duba a gani wannan mikin da aka yi masa ko illan da aka yi masa nawa ya rage cikin kima wannan bawa in za a sayar da shi ba wannan kima to shine sai a biya misali kimar sa 100 ne amma da wannan miki wannan illa ta same shi sai farashin sa ya sauka koma nawa 80 ciso in aka ji wanda ya ji masa ciwo sai ya cika 20,000 qala malikun wal amru indana anna fi mudihati al-abd nisfa ushri thamanihi mudihati al-abd zabiya nisfa ushri thamanihi wa fi munaqilatihi al-ushru wa nisfu al-ushri min thamanihi wannan shi al-ushr 1/10 wa nisf al-ushr da kuma rabin 1/10 10,015 min samani wa fi ma'mumatihi wa ja'ifatihi fi kulli wahidatin minhumma thuluth thamani wa'annan su kuma su zama shi dukkan su sai a duba kudin shi nawa ne 100 ne sai a bada thuluthi 33 da wani abu kenan wa fi ma suwa hadhihi al-khisal al-arba'a banda wa'annan guda hudu mimma yusabu bihi al-abdu ma naqasa min thamanihi abin cutar da za a miki ko illar da za a yi mabawa sai a duba sai gani yunzaru fi zalika yunzar sai a duba a gani fi zalika ma yasihu al-abdu wa yabra'u kam baina qimati al-abdi ba'da an asabahu al-jurh bawan da aka yi masa illa aka ji masa ciwo sai ya samu lafiya sai a duba a gani wannan illan nawa ta rage cikin firashinsa to inda abinda za a duba kenan sai a san nawa za a biya wa qimatuhu sahiha in yana nan lafiyarsa kalau da yanzu illa ta same shi firashin da ya ragu din to nan za a yi aiki qabla an yusiba hadha thumma yughramu allazi asabu ma bayna alqimatayn wanda ya ji masa ciwo ya masa barna ya masa illa sai a kawo bawon a ce wannan bawon yana lafiya kalau nawa ne kudinsa 100 illan da ta same shi nawa ta rage cikin firashinsa aka ce 10,000 ko 20,000 to ga ya koma 80,000 kenan ko to wanda ya ji masa ciwo sai a ce to sai ka biya kai ka zama sababin ragewan farashi din kenan ko qala malikun fil abdi idza kusrat yaduhu aw rijluhu thumma saha kasruhu yace bawa ne aka karya masa kafa ko hannu amma ya kai jinya sai samu lafiya falaysa ala man asabahu shay'u sai ce wanda ya masa ba kwa sai ya biya komai ba tunda bawa ya samu lafiya kuma abin da ya ragu jikin sa wa in asaba kasrahu zalika naqsun aw asalun kana ala man asabahu qadr ma naqasa min thamanihi al-ab min thamani al-ab amma wannan illa da aka yi masa miki da aka yi masa da ya samu lafiya ya rage masa wani ko hannu ya lankwashe ko wani kafa ta imu to wannan kimar da illa ta rage wanda ya ji masa ciwo shi zai biya qala malikun al-amru indana fil qisasi bayna al-maliki ka hay'ati qisas al-ahrar yace yanda al'amari yake a wajen mu qisasi a cikin bayi ka hay'ati qisas al-ahrar nafsul amati bi nafsil abd ma'ana kaman yadda ake qisasi a cikin ƴaƴa ba bayi ba to bayi su kuma sai a yi an-nafsu bin-nafsi
nafsul amati bi nafsil abdi, in bawa namiji kashi baiwa mace za a kashe shi, in baiwa mace ta kashi bawa namiji za a kashe ta. Wa jurhuha bi jurhihi, haka in miki aka yi ko illa aka same ko jin masa ciwo aka yi, haka za a yi. Fa idza qatala al abdu abdan amdan, in bawa ya kashi wani bawa da gangan, ko gira sayyidul abdi al maqtuli, to ubangidan bawan da aka kashe shi sai a bashi zabi, in sha'a qatala, in ya ga dama ya kama wannan bawan a kashe shi, shi ma intisashi kenan. Wa in sha'a akhadha al aqla, in ya ga dama ya ce a biya shi diya, wanne ne yafi masa? Ko dai ka nemi kisashi a kashe shi ko a biya ka diya, an fahimta? Fa in akhadha al aqla akhadha qimata abdihi, in zai karbi diya sai karbi kiman bawansa, in zai karbi diya bawansa da aka kashe nawa ne farashinsa, nawa ne kimansa, abinda za a bashi kenan. Wa in sha'a rabbul abdi al qatili an yu'tiya thaman al abdi al maqtul fa'ala, wanda wa in sha'a rabbul abdi al qatili, ubangidan bawan da ya kashe ma wani bawansa, in ya ga dama an yu'tiya thaman al abdi al maqtul fa'ala, in ya ga dama ya biya diyan wanda aka kashe din sai ya biya. Wa in sha'a aslama abdahu, in kuma baya bai ga dama ya biya ba sai ya dauki bawansa ya bayar maimakon bawan da ya kashe. Fa in aslamahu abduhu fa laysa alayhi ghayru zalika, in ya mika masa bawan ta sai ya ce gashi ya kashe maka bawanka, gashi ni ma na baka shi maimakon wancan, fa laysa alayhi ghayru zalika, kuma ba za a yi wani abu, ba zai biya wani abu ba. Wa laysa li rabbil abdi al maqtuli idha akhadha al abd al qatila wa radiya bihi an yaqtulahu, sai ya ce wanda aka kashe masa bawansa ya ce za a biya shi, za a bashi, za a biya, za a bashi, ba shi ma za a biya shi ne da bawa, sai aka ce to ga bawan an baka, aka ce to ba shi da hujjan kuma ya kashe shi a wannan lokaci, in yana so shi ya ce kisashi yake so sai a yi masa kisashi, amma ya ce ba ya son kisashi sai dai a biya shi diya, sai aka ce to ga bawan, ya ce to in ya karbi bawan ba shi da haƙƙin kuma ya je ya kashe shi, an fahimta? Wa zalika fil qisas kullihi bi yadi bayna al abid, yace haka yake cikin kisashi tsakanin bayi, fi qat'il yadi wal rijli wa ashbah zalika bi manzilatihi fil qatl. Qala malik fil abd al muslim, yace to bawa ne muslimi, yajrahu al yahudiyya aw al nasraniyya, sai ji ma ba yahude ciwo ko ba nasari, inna sayyid al abd in sha'a an yaqila anhu ma qad asaba fa'ala, ko ubangidan wannan bawan in yana so sai ya je ya biya diya, aw aslamahu fayuba'u, ko kuwa yana so shi ya sami ka a sayar, fayuta al-yahudi wa an-nasrani min thaman al-abd, ko ya biya diya ko ya ce ga bawan ku kama shi a sayar a dauki kudin a basu, amma ba za a dauki bawan musulmin a dau a basu ba. Aw thamanuhu kullu wa in ahata bi thamani wa la yu'ti al-yahudi wa an-nasrani abdan musliman, sai dai a sayar da shi a biya su, amma ba za a ce gashi an dauki bawa musulmi an ba su ba, ba zai yiwu ba. Sai ako? A tafi? Wani aka su? Musulmi ya yi ne? Magana tana yi ma wahala? Ran da aka ce ka zo karantar ya za ka yi kenan? To, yanzu halin rayuwar da ake ciki da surutu da menene duk yanzu ba shi da amfani, kowa ya ga halin da ake ciki, zamfara da abin da ya wuce Jos da Benue da Taraba da duk kasashen Najeriya, zubar da jinin ɗan adam ya fi kamar bai kai ma jinin kaza ba. To, babu shugabanni da za su ce a tashi a yi alkunutu, babu shugabanni da za su ce a tashi a yi addu'a, to duk kowa abin da yake wajibi a kanka lokacin da ka yi sujjada
cikin sallan dare ne ko na rana ne zaka roƙon makanka wani abu ka roki Allah ya yaye mutane wannan halin da ake ciki na zubar da jini sai kaga Allah ya yaye wannan hali ya musanya zaman lafiya saboda shugabanni yanzu su kansu an rasa yaya za sun rasa ya za su bulloma wannan abu yaya za a bulloma wannan abu to shi yasa kowa a cikin musulmi ko namiji ko mace lokacin da kake kama su ka tashi ka tashin hankali kana roƙon Allah ya yaye maka ya baka abin da kake so to haka kuma kowa ya ta roƙon Allah Allah ya yaye ma Najeriya wannan halin da take ciki ya musanye zaman lafiya ya bada lafiya da zaman lafiya da yalwan arziki Allahumma ajina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.